Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da Allah ina tambaya ne da Allah gidan Malam Habu. Tambaya? Tambaya ina tambaya gidan Malam Habu. Yana da ƙarfi kan ji sosai. Gidan Malam Habu. Malam Habu. Me gadi? Yawa shi. Sai haka. Ne wani bishiya. Sai mutane da yawa. Sai kwana. Bishan me? Gonan biri. Wetin be this? Anya. Mutum na bayan kurman anya baka taɓa wani abu. Kace? Kurma. Abu sha kana sha ko? Fiye wata ina sha. No be juju be that. Wi. Kana sha. Kada wiwi ne. Ni ban sha. Kai. Wi. Ni ba ka ban wiwi. Ban sha. Ina duka wallahi. Ina da saurin mari ka bi a hankali. Ban da hankali. Tambaya nake ma ni ko ka gane ko baka gane ba ni kamun kwatance gidan Habu. Na ta yin kai nan, sai za ga wani bishiya, akwai mutane a wurin. Sai kai kwana. In an yi magana a hankali baka ji ko? Waka. Uwarka. Alaikum. Abu alaikum salam. Yawwa barka. Yawwa. Ai kuna san kayan gongon. To sai ma. No be Ai juju be kuna that. san kayan tata. No. Ai ka ta haka. Wuce ka ba mu. Ba ka wuce wani. An ga baka yin gobe la ne. Dan kurma, dai baba. Dan kurma, dai baba. Kana ji na? Magana. Ban gane ba. Dan kurma, baba magana ba ji. Hey! Magana ba ka ji. Ade. Warka. Warka. Au sai da jin zagi.